Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa matasan Najeriya su canja gwamnati ta hanyar zaɓe bisa tsarin dimokuraɗiyya ya fi zanga-zanga. Da ake tattara zato bom ne ya tarwatse a babban kasuwar Buniyadi da ke karamar Gujba a jihar Yobe. Rundunar sojin Najeriya ta ce za ta fara kama mutane da ke amfani da tufafin sojoji ba tare da izini ba. Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jajantawa iyalan shugaban kungiyar haɗin kan kabilar Igbo. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban jam'iyyar NNPP na kasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya buƙaci 'yan Najeriya da su nemi sauyi ta hanyar dimokuraɗiyya maimakon zanga-zanga. Kwankwaso ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da shi da kansa ya sanya wa hannu a ranar Juma'a 26 ga watan Yuni na 2024. Ya shiga cikin rashin jin daɗi kan kiraye-kirayen zanga-zanga da matasa ke shirin gudanarwa a duk faɗin ƙasar. Sanata Kwankwaso ya jaddada cewa za a iya samun sauyi mai inganci kuma mai ɗorewa, amma ta hanyar karfin zaɓe. Wani abin fashewa da ake kyautata zato ya tarwatse a babban kasuwar Buniyadi da ke karamar hukumar Gujba a jihar Yobe. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne da misalin karfe 12:30 na tsakar rana Juma'a 26 ga watan Yunin 2024. Wani mazaunin garin Buniyadi, Ali Alhassan, ya shaida wa talabijin na Channel ta wayan tarho cewa tashin bom din ya jakkata wata yarinya. Kakakin rundunar haɗin gwiwa ta sashi na 2 na Operation Haɗin Kai, Captain Muhammad Shehu, ne ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce sojoji sun sake gano wani karin bom da aka dasa a kasuwar, kuma sun yi nasarar kwance shi kamar yadda leadership ta tattaro. Ya kara da cewa a hali yanzu mutum ɗaya da lamarin ya rusa da shi yana kwance yana karɓan magani a ɗaya daga cikin asibitocin da ke Buniyadi. Tim Muhammad Shehu ya yi karin haske da cewa lamarin ya auku ne sakamakon dasa bom da aka yi a kasuwar, ba wai harin kunar bakin wake ba ne. Legic ta tattaro cewa na da tazarar kilomita 54 daga babban birnin jihar Yobe a yankin arewa maso gabas. Ita ce karamar hukumar ta fi fama da hare-hare a jihar Yobe lokacin da mayakan Boko Haram suka ci karensu babu babbaka na tsawon shekara 2. Rundunar sojin ruwa ta Najeriya ta ce za ta fara kama mutane da ke amfani da tufafin sojoji ba tare da izini ba. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Commando A. Adams Aliyu ya fitar, ya ce tana gargaɗin mutane domin su fahimci abubuwa da doka ta tanada da kuma illa da ke tattare amfani da tufafin sojoji ba tare da izini ba. Matakin na zuwa ne bayan wasu rahotanni sun yi zargin cewa wasu mutane waɗanda ba sojoji ba sanya tufafin sojoji ba tare da izini ba. Ya zama dole tunatar da jama'a cewa yin amfani da tufafin sojoji ba tare da izini ba laifi ne, kamar yadda sashi na 12 karamar sashi na 110 na 1 da na 2 na kundin aikata laifuka ya bayyana. Laifi ne ga duk mutane da baya aiki cikin rundunar sojin Najeriya ya sanya tufafin sojoji ko wani abu da ke kama da tufafin, inji sanarwar. Rundunar ta bayyana karara cewa bin wannan umarni na da matukar muhimmanci, kuma rashin bin umarnin na iya haifar da kamawa da kuma gurfanar da mutum a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jajantawa iyalan shugaban kungiyar haɗin kan kabilar Igbo da aka fi sani da Ohanaeze Igbo, Chief Emmanuel. Chief Emmanuel, mai shekara 82, ya rasu ne a ranar Alhamis Abuja bayan wata gajeriyar rashin lafiya. A cikin sakon ta'aziyya da Tinubu ya aike wa iyalan margayin, ya bayyana Chief Emmanuel a matsayin kwararren ɗan kasuwa kuma fitaccen ɗan siyasa. Cikin sanarwar ta'aziyya da kakakin shugaban Ajure Ingilale ya sanya wa hannu, shugaban ya kuma mika ta'aziyyar da gwamnatin jihar Imo da abokansa da kuma al'umman Igbo. Shi ma tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya nuna alhininsa kan rasuwar Mr. Emmanuel, inda ya bayyana rasuwarsa a matsayin babban rashi ga Najeriya. Buhari ya ce Najeriya ba za ta manta da irin gudunmawar da ya baiwa kasar a fannonin yaɗa labarai da siyasa da wasanni da kuma fannin kasuwanci ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.